har wala yau manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam man iktaba musliman aw muslimatan lam yaqbal Allah salatahu wa la siyamuhu 40 sabahan illa an yakfira lahu sahiba. Wanda yayi ma dan uwansa musulmi ko musulma giba, Allah ba zai karbi sallansa da azuminsa ba har safiya 40, sai dai in wanda ya magiba ne ya fi masa. har wala daga gare shi dai sallallahu alaihi wa alihi yace man iktaba mu'minan bima fihi lam yajma illahu bainahuma fil janna. Wanda ya giba mu'mini da abin da yake wannan abin yana tare da shi. Mun ambace a baya cewa giba ita ce ka cewa na kaza ne na aibi alhali aibin yana tare da shi. In ba aibin ba ya da shi ya wuce giba. To yace to wanda ya giba mu'mini da abin da yake tare da shi na aibi, to Allah ba zai tara su waje daya a aljanna ba da shi da wanda ya magi baki. wa man iktaba mu'minan bima laysa fihi in qat'at al-ismatu bainahuma. Wanda kuma yayi ma mu'mini giban da abin da bai tare da shi, to isma tsakanin su ta yanke. wa kana al-muktabu khalidan fi an-nar wa bi'sal masir. Wanda ya giban zai zama dawwamamme a wuta, tirma makoma. har wala yau daga annabi sallallahu alaihi wa alihi yace kadhiba man za'ama annahu wulida min halal wa huwa yakulu luhumun nas bil ghiba fajtanib bil ghibata fa innaha idamu kilabin nar. to ga wannan kamar magana amirul mu'minin da makaranta baya shine kuma yanzu a maganan manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi a cikin makasib yace wanda yace shi dan halas ne, ƙarya yake in yana cin naman mutane da giba. Kuma ka nisanci giba, domin giba shine miyar karnukan wuta. har wala daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi man mashafi ghibati akhihi wa kashafa awratu wa kashfa awrati kanat awwal khutwatin khataha wada'aha fi jahannam. Wanda yayi tafiya da giba na dan uwansa da yayi al'auransa, yayi al'auran ma na tona asirin sa ke, zai zama matakin farko da ya fara taka ta a hanyar shiga jahannama. Kuma an roito cewa shi mai giba idan ya tuba to shi ne ƙarshen wanda zai shiga aljanna, kuma in bai tuba ba shi ne ƙarshen shi, in bai fito ba kuma shi ne farkon wanda zai shiga wuta. In mai giba ya tuba shi ne ƙarshen mai shiga aljanna, in kuma bai tuba ba shi ne wannan na ce a rage ƙaran mana. In ya tuba shi ne ƙarshen shiga aljanna, na ƙarshe a shiga aljanna. In bai tuba ba shi ne farkon shiga wuta. har wala yau daga annabi sallallahu alaihi wa inna gibata haramun ala kulli muslimin wa inna gibata la ta'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-nar al-hatab. Giba haramun ne akan kowane musulmi, kuma giba tana cin kyawun ayyukan mutum kamar yadda wuta ke cin kirare. To Sheikhul Ansari a littafinsa dai makasib daga ciki akan rairayo wannan ya ce ma'anan cin hasana kyawun ayyuka ko dai ya zama ta fuskacin ɓata ayyukan ladan aikin mutum in aka kwatanta da hukumar da za a yi masa, ko kuma za a ɗebo hasana ta ɗin ne a ba wanda aka yi ma giba. Me ma'anan ainihin giba na cinye kyawun ayyuka ta hanya biyu, in ma dai yana ɓata kyawun ayyukan sai zama tamkar ya ƙona kyawun ayyukansa, wa in ma za a ɗebe kyawun ayyukan a ba wanda ya magi ba. Ya ce kamar yadda aka rawaito ruwayoyi daban-daban da suke nuna ga haka nan. Daga ciki akwai nabawi. In kun ji mun ce nabawi muna nufin ruwaya kenan da aka samu daga annabi ta hanyar makaranta